bata ba, rantsuwa ba ta ce ku ce ga ba zan bata ba. Hakuri ladabi da biyayya ce ba mai siwa ba, Zara'u fa yar nan ya mai kunya ce ba mai raini ba. Kun sani ma ne dace ba mai muni ba. Fatima yar asalin Katsinawa ce ta garin kunya, kyawun kalma gazance ba ta yin karya, ko a cikin mata yi fice don ta iya soyayya. Da mu a waya ne dace da Fatima yar kunya, ranar ne fa da rana ina kwance sai ringin a waya, kafin na dauka sai na ga lamba ce kaina ya juya, sai na jiyo wata murya ta tace da kalmar soyayya, sai ta gaya mini sunar Fatima ce kaina ya juya. Za ku ji hirar yadda ta kasance da Fatima soyayya, alkawari muka yi mun tantance ba wani hamayya, ni ma ta gina fefe so zance da kalaman soyayya. Allurin raina ni dai kaunar rikici a cikin raina, zaɓina na tabbata na dace to kiji mai sona. Haka dai hirar mu ta fara sai zance ni da abar sona, take ta furta mun wata yar zance da so san raina, ta ce mini ɗaya ne ta tantance ni a tauraron ƙauna. Darin network ne sai ya kasance ta zanto ba ta jina, sai na kasa kujiyo ƙarshen zancen don ba ta jina, sai na biyan za ku sha labarin Fatima wayo mai sona. Fatima